Sunana Hauwa, amma abin da aka fi kirana da shi Mami. Ko a page ɗina Mami mai wushirya, shi ake kirana da shi. Na daɗe ina sha'awar fim, aƙalla zan yi shekara 7 ina sha'awa. Lokacin muna yara abin da nake sha'awa kawai in ga an nuno ni a TV, sai in ta mamakin wannan abun ya aka yi haka mutum za ka gan shi a cikin TV. Shi ne kawai abin da yake burge ni. To ya aka yi kika tsunduma cikin masana'antar Kannywood, wasu hanyoyi kika bi kafin ki tsinci kanki a masana'antar Kannywood? Tabbas da ke ko lokacin kafin haka na yi aure, na taɓa yin aure. Ina da ƙanwar Murja Baba, Nazifa kenan. Na san wasu sanadiyyarta, haka mawaƙa. To bayan aurena ya mutu, akwai wani ana ce mai Falal Khan, yaron Kebbi ne. Shi ya fara kai ni industry. Kuma wanda na fara yin aiki da shi ya fara sa min kyamara shi ne ana ce mishi Director Shamsu Young Army. Shi yake ɗaukar fim ɗin, aikinsa ne Dawa Ramma. A kan shi na fara ɗaukar kyamara, aka fara sa min kyamara. To kafin ki fara yin wannan sana'a ta fim, yaya kika kasance da iyayenki wajen ganin kin jawo hankalinsu kin samu nasarar shiga, duba da kasancewar ke ƴa mace ce? Tabbas lokacin da na ce ina son harkar fim, ko a lokacin muna yara da na ce ina so, babana kawai sai ya ɗauki abin kamar wasa yana dariya, ya ce min ba zan iya ba. To ana nan yanzu ka ga aƙalla zan yi wata 5 da fara harkar industry. Lokacin da na je na samu mamana na gaya mata, a lokacin ta nuna min cewar ba zai yiwu ba. To ka san ɗa da mahaifi, a hankali ina ɗan jin ra'ayinta har Allah ya sa ta amince. To bayan ta amince, da wane fim kika yi a wannan masana'antar? Aƙalla fim ɗin da na yi Dawa Ramma, shi ne na farko wanda aka fara sa min kyamara kenan. Sai kuma Asalina, sai Akan So, sai So Ajali, sai Manufata, sai kuma Halin Mu a Yau. Yanzu a cikin waɗannan fina-finai da kika lissafa, wanne fim ne wanda kike alfahari da shi kuma kike ganin shi ne fim ɗin da ya sa mutane suka san ki? Gaskiya ka ga Dawa Ramma ma akan kira ni a ce min an ga tallan mu a wani fim waye ko wuri na je idan haka na je guri waɗanda suka san ni, za ka ga mutane sun zo sun zazzauna kawai suna kallo na. To bayan nan Dawa Ramma sai wane fim? Sai Manufata. Ko za ki ɗan gaya mana menene labarin da ke cikin Manufata? Gaskiya sai dai in gaya maka akan So Ajali. To muna ji. So Ajali abin da fim ɗin ya ƙunsa, wanda kake so wani lokacin ba shi yake son ka ba, wanda ba ka so shi ya fi son ka. A fim ɗin So Ajali ne, shi wanda yake so na ba shi nake so ba, abokinsa nake so, shi kuma abokin nasa baya so na. Shi wannan abokin shi yake so na, sabida a kan son da yake min har gadon asibiti sai da ya kwanta. To menene manufarki ta shigowa cikin wannan masana'anta? Duba da wasu suna cewa sun shigo don su samu kuɗi, wasu kuma suna cewa sun shigo don su samu ɗaukaka, wasu kuma suna cewa sun shigo don a san su, su yi fice a san su, wasu kuma faɗakarwa. Ke mece ce manufarki? Ni dai na shigo masana'antar Kannywood sabida abin yana burge ni, in cika burina, kuma na shigo ne sabida in faɗakar. Don a yanzu akwai role ɗin da idan aka bani in na ga na zub da mutunci ne gaskiya ba zan yi shi ba. To idan muka kalli wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kannywood dai especially ga ku sababbin jarumai, wane ƙalubale kika taɓa fuskanta a masana'antar Kannywood? Gaskiya
idan na ce ga wani ƙalubale da na fuskanta a yanzu duk da ban daɗe ba, gaskiya na yi ƙarya. Tunda na shigo alhamdulillahi nasara ina samun ta daban-daban. Don a duk lokacin da zan fita aiki ko da zan bar gari ne, sai na kira mama na ce mata to mama zan fita aiki zan je guri kaza a taya mu da addu'a. Ko da yaushe addu'an ta kenan Allah ya kiyaye, Allah ya tsare kuma a kare mutunci. Mami ki kula. Shi ne. Ina alfahari da wannan. Menene dalilin da yasa aka sa miki suna mai wushirya? Wai sabida wushiryar bakina shi ne ake ce min Mami mai wushirya. Menene fatan ki a wannan masana'antar tamu? Fata na a ciki Allah ya sa yadda na shigo harkar nan a sa'a, in ƙare ta a sa'a, har Allah ya sa in samu miji na yi aure. Akwai wasu lokutan da aure yakan hana ku, wato sana'ar takan hana ku yin aure. Kina ɗaya daga cikin irin wannan matan? Gaskiya ba ni daga cikinsu insha Allahu. To amma a baya kuma kin ce kin rabu da mijinki. Tabbas na rabu da To mijina. yana da alaƙa da shirin fim da kike so ki fara? No, babu. Babu shi. To a cikin jaruman masana'antar Kannywood a maza akwai wani wanda kike so ki ga kina taka rawa da shi? Gaskiya babu shi. Kawai sai dai in mu'amala ta haɗa mu ta aiki, mu yi aiki kawai shi kenan. A mata akwai wata wadda take kamar role model ɗinki wadda kike ganin cewa kina so ki zama kamar ta? Ka san kowanne idan yana yi kar ka hangi wani kawai kai dai kai ma ka ga ka fi shi. Za ka baki da wani. So idan akwai waɗanda suke so su saki a fim ɗinsu wace hanya za su bi don su ga sun same ki? Idan ana so a sa ni a fim, ka ga yanzu dai ni wannan ɗinmu studion mu da muke AZ Multimedia yana nan a kan a Hotoro filin Lazio saman bene. Da haka nan za su same ki. Akwai kuma wanda za ka ga ya san ka zai iya cewa zai haɗa ka da mutum ko zai ba da number wayanka za a kira ka ko akasin haka. Wani kira kike da shi ga masana'antar Kannywood da su kansu masu kallon fina-finai? Na'am? Masana'antar Kannywood da su kansu masu kallon fina-finai wani kira kike da su? Ina kiran su mu haɗu a rufa wa juna asiri a taimaki kai da kai. Su kuma 'yan kallo abin da suka ga ba daidai ba, ba zagi za su yi ba kamata ya yi su ba mu shawara yadda za a ɗauka. Amma wasu suna cewa 'yan fim 'yan iska ne, especially matan da suke shigowa masana'antar ba tare da wani birki ba. Kuma na san a matsayinki na 'ya mace ke ma kina sane da haka ɗin. Wace magana za ki yi a kan irin waɗannan matan da suke shigowa ba tare da wani izini na iyayensu kawai sun shigo masana'antar barkatai? Tabbas haka bai kamata a ce ka fito daga gida ba ka taho harkar industry. Sabida kai kanka idan ka fito cewar gidanku ba a sani ba, ka ɓata ma wa iyayenka rai ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Amma why not me zai hana ka tsaya a gida duk yadda za a yi ka bi iyayenka su haƙura ka zo ka fara harkar nan, kai ma kanka sai ka fi ganin daidai. Kuma maganar da kake cewa menene ma? Maganar da kake cewa 'yan industry 'yan iska ne. Tabbas ana ganin haka sosai ana gani. Amma ita rayuwar nan yanzu ko me za ka yi, ko me fa za ka yi fa ba za ka taɓa iya ma mutum ba. Ba za ka taɓa iya ma mutum ba. Sabida Saudiya ma idan ka je wani zagi ne ba a yi duk abin da za ka yi. Zagin nan fa ba za a fasa maka ba. Sai dai kai tunda Allah ya san kai abin nan ba haka ba ne ba, ba ka da wani damuwa shi kaɗai zai wanke ka. Sai kuma wanda kuke mu'amala da shi. Shi ne kawai. Muna godiya.